wasu fa yanzu sai su ce mu ba mu da hankali ko ba mu san me muke yi ba. Ta ku damu na shafa wani maganin ƙuraje ne a fuska na. Jiya zuwa shekaran jiya haka sai ku gaban wani hau media sosai ba, wayana ta samu matsala ne, sai yau kwatsam kawai na gyara na hau media sai na ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu mata abin da kuke yi kun yi wa kanku adalci kenan, ko in ce muna yi wa kanmu adalci kenan. Yanzu fa mata sun raina aure, wallahi sun raina aure, sun mai da aure ba wani abu ba wasunsu. To idan ba raina aure ba, mata sun raina maza, wallahi mata sun raina maza. Namiji ba ya auro ki ya raba ki da gidan iyayenki, watakila bakar wahala ma kike sha, ya kawo ki gidansa, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatantar da ke, ya yi miki duk wani abu da za ki bukata, watakila da kanki ma za ki bukace shi, ya miki maganinsa. Kun san bakar wahalan da maza suke sha suke neman kuɗi kuwa, suke zuwa suke ciyar da mata a gidajensu? Wasu su yi ƙarya, wasu su yi wani abu da ba shi da kyau duk saboda su samu kuɗi, saboda su faranta wa iyalansu. Amma mijinki ya dawo, mijinki da yake da haƙƙin auren mata ɗaya har 4 ya ajiye wanda ki ɗauka ki ga wani abu wanda ya aure ki ya zama mijinki, kowa ya san ki da shi, ki ɗauka wani abu nashi mummuna da yayi. Ina ruwanki ma da zanabansa? Ina ruwanki da zanabin shi? Waye bai zanabi? Idan da ana duba zanabin wani, ai ba za a aure wasu matan ba. Sannan baki san me yasa ma yake chatin din da matan ba, baki sani ba, kawai kina matarsa. So yanzu maza ba ku da rufin asiri kenan, ku gaba ɗaya you guys are not safe. You are not safe kwata-kwata. To ƙarshe gidanka ne kake ganin koda wanne ya biyo ka dauka, in ka shiga gidanka kaman ka tsira, ashe ba. You guys are not safe. Gidanka mata kai zama. Sannan a matsayinki na mace, mata ba kika ga sun mai bidiyon, kin san mace da mace kika ɗauka kika je kika yada, to har ki mutu dai sai an ce dama kin taɓa aurensa. Kuma waɗanda kika yada ɗin a kansu, in ma zunubi suka yi ballantana ma babu zunubi a ciki. Gaskiya ko wallahi wasu matan ba su da hankali, wallahi wasu matan ba mu da hankali. Kuma fa ina ji in za a yi wa mutum aure ana zama a ce babu ruwanki da wayarsa, babu ruwanki da kazansa, babu ruwanki da kazansa. Ke kika ajiye shi ko shi ya ajiye ki? Wace ce a ƙarƙashin wani? Kuna ganin kamar wani irin na kama shi yana citin yana kaza, ba fa kabarin ki ɗaya da shi ba. Idan ya je in ma wani mummunan abu ya je ya aikata, kabarin ki daban, kabarinsa daban. Ke babu ruwanki, ke dai an ce ki mai biyayya. Aljannarsa tana tafin kafarsa, tana tafin kafarsa, aljannarki tana tafin kafar shi. Ku yi haƙuri da Hausa na. Amma ki ɗauka abinsa, ina ruwanki da duk abin da zai yi, ina ruwanki. Wayarsa ce, yana da daman kanshi ne, yana da daman yayi duk abin da ya ga dama. Wace ce ke? Kina ƙarƙashin shi, ya ɗauko ki, yana ciyar da ke, yana shayar da ke, butulu. Wasu kuma matan wallahi butulaye ne. Amma ku je ku ɗauka chat mazajen ku da kuka aura, ai ko banza. Idan kika ga wannan abin, ki je ki mai duk abin da zaki mishi. In ma kina so ki duke shi, ki mare shi, duk wani abu da zaki mai. Ke ƙarshe in kika ga, to me ma zai kai ki gani? Me zai sa ki gani din ma? Me yasa zaki gani? Wayar ki ce? Ina ma na tsaya ne, an kira ni a waya ne. Idan kika tona mai asiri, kamar fa kika tona wa kanki.
yanzu a ce ma a ce kun rabu kun yi tsiya-tsiya, ai yana da alfarmar da abun duniya zuciya ba ta da gashi. Wallahi mata mu dinga yin haƙuri akan abubuwa da dama. Idan abu ya faru da ki zauna ki nisan tunani kafin ki aikata abin da kika ga daman aikatawa. Yanzu idan ka zo ka samu abu a wayan mijinka ka posta ko ka yi wani abu, kana fatan ka mutu a haka ne baka yi aure ba? To wane ne kake ganin zai aure ka? Ya san ga abin da kai. Musulmai ne fa mu. Mun san haƙƙin aure, mun san me aure ya ce, mun kuma a al'adance ma an tabbatar mana, ba ma a ajiye addinance, a ajiye ma a al'adance, a addinance an tabbatar miki da cewa mijinki yana samanki ta ko ta ina. Idan kika riga kika yi aure ko iyayenki ba su da iko akan ki kamar yadda miji yake da iko da ke, kawai kin zo me haka. Wannan ya je ga abubuwan ma da suke damun mu a duniya, duk ba mu bi ta kansa ba. Ga bangaren tsaro, ana ta sace mu, ana ta kashe mu, ba tituna duk babu wanda aka bi aka kawai sai ko kuma yan midiya gulma wuya. Duk inda ka shiga midiya shi wannan abun ne, ko ina ka yanzu idan Lex Azum an zage shi, to ke kuma a yabe ki? Ita kuma baiwa Allah kawai, in ma kila ma mama ita bane ma editin din shi aka kila ma ba ma ita bane. Baiwa Allah, to ko wannan zagin da kika saka aka dinga yi musu, ai Allah sai ya saka musu, saboda ba su da haƙƙinki, ba su san ki ba, ba su san wace ce ke ba su da haƙƙinki. Kin je kin sa ana ta zagin su, ana tsine musu, to Allah ya isa musu. Sannan kuma su ma mazajen da kuke wa haka, Allah ya isa musu, ba su yafe ba. Allah ya isa musu. Wallahi mu dinga yin tunani kafin mu aikata abu. Wayan dai mutum babu ruwanka da shi, sirrinsa ne. Yanzu dai kuma maza kun san cewa you guys are not safe. Ko ina, gidanku ne, ɗakinku ne, waɗakanku ne. So ku san yadda za ku dinga rayuwa da mata. Ni dai a gani na, a tunani na, a san yadda na sani dai, na san duk namijin da ya je ya rabo ki da gidan iyayenki, ya ɗauko ki, ya ajiye ki a gidansa, yana baki ci, sha, sutura, motan hawa, komai na rayuwa yana maka, to wallahi ya gama da kai, ya gama maka komai. Ba mutumin da zaka tozarta bane ko ka raba da shi, ko a ta yaya ne ko ka raba da shi. Ke kuma Allah ya isa miki, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki.